Khadija kunda Shamsu kajima da Khadija Allah ya bar soyayya ki ba baki muku hakarin da ke da shi kunda ce Shamsu kajima da Khadija Allah ya bar soyayya ki ba baki muku hakarin da ke da shi kunda ce da fari na saka Allah sarkin da ya yau soyayya shi ne ya kage kiyayya sannan shi ya sa tarbiyya izini zanai waka cikin ta na saka biya sama ta Shamsu abokina na Khadija ikon Allah Shamsu kajima da Khadija Allah ya bar soyayya ki ba baki muku haka da ke shi kunna ce kaji da mai sauraro a bayanin da zana furta batun da zane akan su ne wakar wani sarauta na san Shamsu aboki yana santa domin na fuskanta so Allah bar soyayya Allah bar soyayya Shamsu kajima da Khadija Allah ya bar soyayya ki ba baki muku haka da ke da shi kunna kuna da daɗi kana da dace kuna na duk zance to Shamsu kai da Khadija yar manonan ce za ta nuna amfanin soyayya ku ya wuri kura da sona Shamsu kajima da Khadija soyayya ku baki yayi Shamsu kajima da Khadija Allah ya bar soyayya ki ba baki muku haka da ke da shi kun dace Allah kai wurin auren ku ne shagali na raya sona yanar musanyo an ko kulli an biyo ta muluna auren masoya tila za yi cikin sadaka da kauna Shamsu ne da Khadija sun auren da babu kiyaya ba kiyaya auren ku ba kiyaya Shamsu kajima da Khadija Allah ya bar soyayya ki ba baki muku haka da ke da shi kunna ce ki ba baki muku haka cikin salon soyayya ina ga kun so juna kuna da kyau da biyayya niran biki zan waiting na san akwai solution maza da mata selection akan kusan salutu na san kana da emotion akan ta baka da tension